da Amerika da Najeriya da ma kowace ƙasa ta duniya, hukuncin duk wanda ya yi yunkurin yin ku shine in an kama shi a kashe shi. To kaga kenan ba musulunci bane kadai yazo da hukuncin kashe wani bisa laifinsa. A'udhu billahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'ad, masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A rahoto ya same mu daga kasar Saudiya cewa waliyul ahad mai jiran gado Muhammad ibn Salman ya zartar da wani danyen hukunci akan makarantun kasar Saudiya, wato cire wasu ayoyi daga cikin alkur'ani mai girma, wato daga tsarin karatuttuka salabus na makarantun Saudiya. Abin ya hada da dukkan ayoyin da suka shafi jihadi da dukkan ayoyin da suke aibanta Yahudu da Nasara, suke nuna munanan aƙidunsu, da dukkan wata aya da ta shafi haddi ga wanda ya aikata zina, da dukkan wata aya da take bayani akan yanke hukuncin kisa ga wanda ya kashe rai. Wannan abu ya munana kwarai da gaske. Bari mu karanto yanzu insha Allah ta'ala daga jaridar Al-Harra Al-Amrikiya, wacce ta buga wannan labari a ranar 16 ga watan Disamba shekara ta 2020 haihuwar Annabi Isa. Bi amri waliyil ahad hadfu nusus al-ilami wal karahiyya min manahij as-Saudiyya. Bisa umarnin yarima mai jiran gado, an shafe wato dukkan wasu nassoshi na Alƙur'ani waɗanda suke magana akan a kashe duk wanda ya kashe rai, da ayoyin da suke magana akan wanda ya yi zina a kashe shi, ma'ana ayoyin da suke magana akan kashe wanda, hukunci na kisa akan wani. Wal karahiyya, wato abin da suke nufi da alkarahiyya nan, dukkan wasu ayoyi da suke nuni da kyamata ga Yahudu da Nasara, ayoyin da suke nuni da hatsarinsu da kiyayya da su, irin su ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku riƙi Yahudu da Nasara a matsayin masoya. To ire-iren waɗannan ayoyin suka ba da umarni da a cire. Babu shakka wannan abu ne mummuna. Ya ce ainihin suka ce wal karahiyya min manahij Saudiya, daga tsarin karantarwa na ƙasar Saudiya. Wa bi hasbi at-taqrir hudifat al-ajza' al-akthar ta'assuban fi hadhihi al-manahij, wa minha uqubatu al-i'dam bi kafati ashkalihi على الزنا وأفعال شذوذ الجنس وأعمال السحر بحسب توصيف هذه المناهج سابقا. jaridar take cewa bisa yanda rahoto ya zo mana shine a ƙasar ta Saudiya an shafe dukkan wasu ɓangarori waɗanda suka fi nuna tsatsauran ra'ayin addinin musulunci a cikin tsarin karantarwar ta ƙasar Saudiya. Daga cikinsu akwai hukuncin kisa a gabaki ɗaya ta kowace fuska. Duk wani abu da hukuncin kisa ne da ya zo a Alƙur'ani, sun yi umarni a cire wannan ayoyin daga cikin tsarin karantarwar Saudiya. Ala az-zina, hukuncin kisa ga wanda ya aikata zina, wa af'al shuzuzil jinsi, da hukuncin kisa ga wanda ya aikata auren jinsi, wanda ya aikata liwati. Wannan hukuncin shi ma a zare shi daga cikin tsarin karantarwa na makarantun Saudiya. Wa amalis sihir, haka boka da shari'a ta ce in an kama boka, hadda as-sahiri darbuhu bis-sayf, hukuncin boka shine a fille masa kai. To duk waɗannan hukunce-hukuncen a cire su bi hasbi tawsifi hadhihi al-manahij sabiqan, gwargwadon yanda da tsarin yake to a canza. مسؤولان في وزارة الخارجية الأمريكية قال لمجلة التايم إن الفضل في التغيرات الجديدة يرجع لولي العهد الشاب الأمير محمد بن سلمان. waɗanda suke da alhakin, wato wanda alhakin ofishin jakadancin Amerika yake a kansu, sun faɗi cewa sun ba wa mujallar Time labarin cewa falalar yin wannan abu yana komawa ne zuwa ga wato waliyul ahad yarima mai jiran gado, wato shine wannan tukurin aiki, zuwa gare shi ne daraja da falala take koma. Ku duba ku ga yadda Yahudu da Nasara suka yabe shi akan wannan aiki na ta'addanci, har suke kwatanta hakan da cewa wata falala ce Ibn Salman ya samu sakamakon wannan ta'addanci da ya aikata. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yau al'ummar musulmi sun yi irin wannan lalacewa ba a wasu ƙasashe na duniya ba, a ƙasar Saudiya, saboda tsabagen san duniya da tsoron mutuwa da neman yardar Yahudu da Nasara. Ibn Salman ya zartar da wannan hukuncin, da haka daga yanzu wannan doka ne a ƙasar Saudiya. Abin da muke tambaya a nan shine, shin abin da jaridar Amurka ta rubuta a wacce aka take da harshen Larabci, cewar wanda yake da alhakin yin wannan, wanda zuwa gare shi falalar hakan ta koma shine Al-Amir Ibn Salman,
yin cin gashin kansa ne a hakikanin gaskiya. In aka bi diddigin al'amarin ka bibi labaran zaka samu ba cin gashin kansa bane, yayi ne da umarnin Isra'ila. Domin dama dukkan abin da yake tsakanin Saudiya na kai komo a 'yan kwanakin nan yana nuni da cewa ƙarshe abin da zai faru kenan. Kuma wannan shine kaɗan ne daga cikin yunkurin da Isra'ila take na mamaye wasu daga cikin ƙasashen Larabawa. In ba ku manta ba, a wani rahoto da na kawo muku a baya mun bayyana yadda suka shiga ƙasar Dubai suka gabatar da wani bikinsu da suke duk shekara, wanda sama da mutum 50,000 ne Isra'ilawa suka shiga cikin ƙasar, wanda wannan babban abin kunya ne. Haka in kuka duba ƙulla alaƙarsu da ƙasar Morocco wacce suka sake yi, duk wannan yana nuna maka Isra'ila Yahudawa suna yunkurin su ƙara mamaye ƙasashen Larabawa domin su cimma manufofinsu. Idan muka duba abin da aka tirsasa Ibn Salman yayi kuma ya goyi baya ya aikata, cire waɗannan manahij daga cikin tsarin karantarwar Saudiya ba hurumi bane na sarakuna, hurumi ne na malamai. Shin ayoyin jihadi da suke cikin Alƙur'ani sun shafi ta'addanci? Suna da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci na duniya ko ba su da alaƙa? Dukkan wanda zai wa musulunci adalci tun daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau ya riga ya san cewa musulunci ba ta'addanci bane. Gaba ɗaya ayoyin da suke magana akan jihadi a Alƙur'ani ba su da alaƙa da abin da 'yan ta'adda na duniya a yanzu suke aikata. Suna magana ne akan jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Ita kuma kalmar Allah za ta ɗaukaka ne bisa sharuɗa da ƙa'ida wanda Allah ya sanya, ba bisa tunanin wasu da ƙwaƙwalwarsu ta ruɓe ba. Zan ba mu misali. Yanzu a duniya wace ƙasa ce take da fawa, ta zama kamar ita ce 'yar sandan duniya, ta zama ita ce alƙalin duniya? Amsa ita ce Amurka. Shin Amurka daga cikin hukunce-hukuncenta babu kisan kai ga wanda ya aikata laifi? Shin bata kashe Saddam Hussein ba? Kisa aka kama shi aka rataye shi ta masa hukunci saboda a wajenta Saddam Hussein ya aikata wasu laifuka da ya cancanci haka? Sannan mu ƙara duba ƙasar Faransa. Menene ya faru akan saurayin da ya kashe wannan mutumin da ya batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Take a nan jami'an tsaro suna da damar da za su iya zuwa su kama shi, amma ba su kama shi ba, kai tsaye suka buɗe masa wuta suka kashe shi take a nan. Wannan adalci ne ko rashin adalci? Can kun goyi baya wani ya kashe rai an harbe shi, ba wanda ya ce ba a yi daidai da aka harbe shi ba. Sannan Amurka tana gudanar da hukunce-hukunce gwargwadon yadda ta so akan wanda ta tsana irin wannan na kisa. To amma can a littafin Allah da Ubangiji ya ce annasu warkatabna alaihim fiha annan nafsa bin nafs, Ubangiji ya yi umarnin cewa wanda ya kashe rai a kashe shi. Yau Amerika tana kokari ta tursasa Saudiya ta cire wannan tsarin, wanda kuma kusan tsarin da muke ciki yanzu a duniya, kusan duk kasashen duniya kusan turawa sun ci nasara a kansu. Gaba ɗaya kasashen duniya babu ƙasar da dama suke tsaya su idami sama da Saudiya. In ka yi kisan kai a kashe ka, in an ka samu muhsini mai aure ya yi zina a jefe shi. To an hana su yanzu gashi sun zartar da wannan hukunci. Babban abin bakin ciki cire wannan tsari daga tsarin karantarwa. To saboda haka bari mu koma cikin Alƙur'ani mu ɗauko aya ɗaya mu duba jihadin musulunci. Ubangiji ce yi wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Kaga Allah bai ce ku kashe kowa ba. Kaf ɗin Alƙur'ani ba inda Allah madaukakin sarki ya ce a kashe mutum. Hakan nan caye wa qatilu ku yaƙi. Kalmar muqatala a larabci tana nuni da musharaka tsakanin bangarori biyu. Wato a ƙa'ida a larabci ba a cewa qatala fulanun fulanan sai idan ɗayan shi ya fara tsokanarsa. Idan hakan nan ka kashe mutum sai a ce qataltahu, amma qataltuhu ai sharaktuhu fil qital sai zamanto shine khatabani bil muqatala fa qataltuhu, shi ya fara tsokana ta ni kuma na yake shi. To kaga aya ta farko da ta fara umarni da jihadi cewa ta yi wa qatilu fi sabilillahi, kuma ubangiji bai kyale abin ba sai da ya sharhi yace fa alladhina yuqatilunakum, waɗannan da suke yaƙaku. To a yanzu mu auna jihadin musulunci mu kaddara cewa abin da Amurka take a yanzu daidai ne. A duk duniya Amurka tana yaƙi da dukkan wasu ƙungiyoyi da ta ayyana su a matsayin ƙungiyar ta'adda. Tana bin su ɗaya bayan ɗaya tana kashewa, saboda hujjar su Amurka ɗaya ita ce wa'annan mutanen suna kashe mutane ba da haƙi ba. To mu koma tarihin jihadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ba irin jihadin da ya ba kenan? Za mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko dabba annabi ya hana kashe, ko dabba
musulunci bai yadda ka kashe ba. Amma yayin da Qurayshawa suka hana musulunci a ci gaba, suke bin musulmi suna kashe na kashewa, suna ɗaura na ɗaurewa, to an zalunce su, an cutar da su. Sai ubangiji madaukakin sarki ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir. Waɗannan da ake yaƙa yanzu an ba su izini su ɗau fansa. Kaga anan ba a ce musulmi su afkawa wani da yaƙi ba, amma dukkan wani ɗan ta'adda da zai ɗauki makami ya yi farmaki akan musulmi, Allah ya ce an ba musulmai izini su rama. Amma babu inda shari'a ta ce hakan nan musulmi ya je faɗa wani da kisa, babu wannan. Shi yasa hatta hadisin umirtu an uqatila nas, an umarce ni da in yaƙi mutane. Malamai suka ce annasu anan amun ne muradun bihil khusus, ana nufin waɗannan mutane da suke yaƙata su ne Qurayshawan Makka wanda suka hana manzon Allah aiki. Shi yasa zamu ga duk yaƙe-yaƙen manzo sallallahu alaihi wasallam bai yaƙi Yahudu da Nasara ba, sai waɗanda suka tsokalo manzon Allah da gaske suna neman fitina da shi. Wanda a lokacin da manzon Allah ya bayyana a duniya, ya bayyana a daidai lokacin da gaba ɗaya zalunci ake. Duk ƙasar da ta fi wata ƙarfi tana kai mata hari ta yashe dukiyarta. Manzon Allah ya zo ya hana wannan, ya kira mutane zuwa ga musulunci, ya umarni da duk wanda ya kashe rai a kashe shi. Don haka aiwa musulunci adalci. Kwata-kwata addinin musulunci ba shi da alaƙa da ta'addanci, alaƙa ta kusa ko ta nesa. In kuwa zartar da hukunci akan azzalimi wanda ya kashe wani ba da haƙƙi ba, hakan ta'addanci ne, to Amerika ita ce farkon 'yan ta'adda. Me yasa na faɗa haka? Saboda a yau a duniya babu ƙasar da take yaƙar dukkan wanda yake kashe mutane irin Amurka. Amurka ita take yaƙi Al-Qaida, Amurka ita take duk wata ƙungiya. Duk da akwai tuhuma na cewa ma kamar yadda akwai sako wanda Donald Trump ya bayyana cewa gwamnatin su Barack Obama ita ta ƙirƙiro ƙungiyar ISIS. A taƙaice muna ƙara kira zuwa ga makiya addinin musulunci su sani cewa musulmai ba da ƙiƙai bane, sun san abin da suke. Addinin musulunci ba ta'addanci bane ba. Sannan mu ɗauko maganar auren jinsi. Babu abu mafi muni a ban ƙasa irin auren jinsi. In kuka duba, Donald Trump bai goyi bayan auren jinsi ba. Donald Trump bai goyi baya na a ce wai babu dokar kashe wanda ya kashe rai ba, bai goyi bayan wannan ba. Shi yasa zaka samu suka yi kokari da karfin tsiya sai da suka kifar da shi. Amma yanzu bayan an kau da shi ga Joe Biden nan, shi kuma zai tabbatar musu da wannan muguwar dokar a ƙasar su. Mutum ya kashe rai sai a ce sai dai a daure shi. Saboda a aqidar Yahudawa in ka kashe rai an kashe ka ai an yi bi babu. Kuma a ƙa'ida ai kashe kan shi zai sa gobe kar ka sake wani kuma kar ya sha'awar abin da kake aikatawa. To abin kunya, abin takaici, yanzu gashi an ce an cire irin waɗannan darsa daga tsarin karantarwar Saudiya, an kuma ana ƙoƙarin a ƙaƙuba Saudiya ta yi daidai da sauran ƙasashe. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ya kawo al'ummar musulmi ɗauki. Dan me ba a jingina wani ta'addanci sai dai addinin musulunci. Bayan yanzu a duniya duk inda kaga ana zubda jini musulmai ne. A yanzu a zo a ce a tattaro mutanen ƙasa gaba ɗaya da 'yan kudancin Najeriya da 'yan arewacin Najeriya, a fito da musulmi da Kirista a caje gidan kowa. Na yi imani za ka caje musulmi 1000 baka samu mai wukan kirki a gidansa wacce zai kare kansa ba. Ba ma rike makami, musulmi ba sa ɗaukar makami. Asali ma rashin ɗaukar makamin musulmi ne yasa ake musu wannan ta'addancin a duniya, ba su da yadda za su yi. Muna kira da babban murya makiya addinin musulunci su yi wa musulunci adalci. 'Yan ta'adda na duniya babu wani musulunci zai goyi bayan su, ba su da alaka da addinin musulunci, alakar kusa ko ta nesa, sai dai sunan kawai. Dan me za a rika kokarin bata littafin Allah? Dan haka matukar za a zo a ce ayoyin jihadi da ke cikin alkur'ani ba daidai bane, to gaba ɗaya constitution na duniya ba a soke dukkan wata doka ta kisa. Mun yadda cewa da Amerika da Najeriya da ma kowace ƙasa ta duniya, hukuncin duk wanda ya yi yunkurin yin ku shine an kama shi a kashe shi. To kaga kenan ba musulunci bane kadai ya zo da hukuncin kashe wani bisa laifinsa.